al'umma, 'yan ƙasa ta Najeriya musa zama. Buhari ya hau zai sauka wayo al'umma, Buhari ki ya gaba mu mandara da biret, shayi ya sanya suga. Nigerian people oh 23 wa ya dace motar mu ya sama take. 23 wanne tsari za mu biya, dimokuraɗiyya ko ƙur'ani za mu biya. Shawara ta yi saura ga mai cigar jiya, tsarin ilahi ko dai na wanne za mu